Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya umarni abota masa shi kadai kar a hada shi da kowa cikin bauta. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake babu abokin tarayya gare shi cikin mulkinsa, cikin gudanar da al'amuransa, cikin jujjuyawan al'amura shi kadai yake babu abokin tarayya gare shi. Lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da shiriya, ya ba shi fiyayyen littafi Alkur'ani mai girma, ya umarce shi da kiran mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta. Ya isar da sakon Allah bai rage komai ba, ya tabbatarwa al'ummarsa cewa su bauta wa Allah shi kadai kar su hada shi da kowa, su nisanci miyagun ayyuka domin zai tunzira Allah ya yi fishi ya saukar musu da nau'o'i na azaba ta inda ba sa tsammani da inda suke tsammani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana dukkan alkhairai ga al'ummarsu, ga al'ummarsa ya umarce su da aikatawa, ya bayyana dukkan sharri ga al'ummarsa ya umarce su da nisantan duk wani sharri. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bisa alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. Aya hudu ba tana tunatar da mu fadin Allah subhanahu wa ta'ala, zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dha alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Wana aya ce cikin littafin Allah Al-Qur'ani mai girma a suratul Rum. Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, wato barna al-fasadu barna, duk da malamai sun fassara al-fasad da kashe bani Adam. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, wato barna ta bayyana a birane. Al-bahr malamai sun bayyana shi da birane, garuruwa, bi ma'ana al-amsar wal qura, birane da alƙaryu da garuruwa. Sannan al-bar malamai sun fassara shi da wato gurare gefe-gefen ko gefen kogi, garuruwan da suke gefen koguna ko kuma sansanoni daban-daban. To barna ta bayyana a ko ina ma'ana, shi yasa malamai daga ƙarshe suka ce ma'ana kawai barna ta bayyana a ko ina da sakamakon yawan zunubai, suka ce kawai al-ma'asi shine kasabat aidin nas, bima kasabat aidin nas, me mutane suka yi shine al-ma'asi, kawai yawan zunubi da yawan sabon Allah, wannan ya sanya bala'i yayyawa. Liyudhiqahum ba'dha alladhi 'amilu, Allah subhanahu wa ta'ala yana dandana wa mutane damuwa da wahalhalu ta hanyar karancin tattalin arziki da karancin amfanin gona da karancin ruwan sama. Malamai sun fassara da waɗannan abubuwa shine liyudhiqahum ba'dha alladhi 'amilu la'allahum yarji'un, ko zai sa mutane su yi la'akari su dau izina su dawo zuwa ga tafarkin Allah. Wana aya a yau a wannan guri mun yi tunanin ya kamata ta zama take na wannan huduba, saboda al'umma muna cikin yanayin da ayan take magana a kai, muna cikin yanayin da ya kamata mu lura da abin da ayan ta faɗa. Dukkan ayoyin Al-Qur'ani ana buƙatar musulmai su lura da su, su yi tadabburi. Idan aya ta yi magana, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake magana. Ana so al'umma su kalli ayar, su kalli abin da ta faɗa, su kalli abin da ta ƙunsa, sannan su duba, kowa a cikinmu sai ya duba ina ne matsalarsa, me yake yi, sannan kuma me yake bada gudunmawa a yi, sannan kuma me yayi wajen gyara, kuma me yayi wajen tsamo kansa,
da tsamo al'umarsa daga shiga bala'in da Allah ya fada. A gaskiyar magana shine barna kam ta bayyana a ko ina, kuma kowan mu ya sani, ba wani boyayyen abu bane. Har yara kanana sun sani, mata a gidaje sun sani. Menene sakamako, menene dalili? Shine abubuwan da muke yi. Menene abubuwan da muke yi? Kowa ya sani. In ka dau cin hanci da rashawa, idan ka duba mafiya yawan ma'aikatu a ƙasa da ake ciki, ƙasar mu nan yanzu, aka ce a dau aiki a mafiya yawan ma'aikatu, za ka samu sai cin hanci da rashawa ya shiga. Akwai wanda za su je su yi ta, su zauna a yi jarrabawa da su, su zauna su bar garin su, su kashe kuɗin mota su yi me, amma su waɗannan wataƙila a samu ɗaiɗaiku a cikin su samu, amma akwai waɗanda suna can ba su ma san me aka yi ba, ake aika kuɗi su samu. Mafiya yawa a ayyuka, ko da aikin jami'an tsaro ne, wani abun ya shiga ciki da yawa. A ce ma za a ɗau 'yan sanda, wasu sun ba da kuɗi don a ɗauke su. Za a ɗau sojoji, wasu sun ba da kuɗi don a ɗauke su. Za a ɗau ɓangare kaza na jami'ai masu uniform na tsaro ta ɓangarori daban-daban, jami'an masu kula da harkokin shigowan abu ko fitan abu, dukkanin ma in za a ɗauka. Wanda ba shi da kuɗi, to in Allah subhanahu wataala ya ƙaddara rabonsa ya iso, shikenan. Waɗanda suke da kuɗi ana iya saida gwargwadon irin abun da ake samu a wannan ma'aikatar. Akwai waɗanda a jiya wasu bayin Allah suke wai tambaya akan irin waɗannan abubuwan, wai ba yadda za a ya halatta a yi. Wala bai halatta ba, haramun ne har abada, kuma haramun ne. Sannan kuma babu wata larura da take nuna cewa wannan abun halal ne, illa kawai an shiga cikin halin kakani kayi, don haka jama'a aka shiga cikin damuwa. Idan ka duba ɓangaren alƙawari a tsakanin musulmai, za ka ga wannan ma zero kawai muke. Waye zai maka alƙawari ya cika sai kaɗan a cikin mutane? Idan ka duba ɓangaren cin mutunci, yana nan kaca-kaca. Ɓangaren rashin girmama iyaye, yana nan da yawa. Ɓangaren rashin girmama malamai, yana nan da yawa. Mutum ɗan ƙarami zai iya buɗan baki, musamman zamanin wannan social media ɗin. Mutum ya zaɓi maganganun da ya ga dama, ya soki malamai da shi, ko ya soki malami, ya ayyana malami da sunansa, ya soke shi, kawai shi kenan ya kwanta. Wannan ya yi yawa a cikin rayuwarmu ta yau. Zagin shugabanni da la'antarsu ya yi yawa a cikin rayuwarmu ta yau. Rashin adalci a shugabanci ya yi yawa. Wanda ya samu shugabanci burinsa kawai ya wuce, za ka ga a ƙarƙashin wannan ayan malamai suka ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, sakamakon rashin adalci. Sakamakon rashin adalci, shugabanni ba sa adalci sai 'yan ƙalilan in an samu. Mafiya yawan shugabanni kansu kawai suka sani. Mafiya yawan shugabanni haɗama ta yi yawa. Mafiya yawan shugabanni gina kansu kawai suke yi, da dukiyar talakawa, da abun da ya kamata a yi wa talakawa aiki. Mafiya yawan shugabanni kashe mu raba ake yi da su. Ya za a yi shugaba shine mai kamfanin ba da kwangila, shugaba shi zai ba wa kamfaninsa kwangila, a ina adalci take a nan? A ina adalci? Ba shine kausa suwa ko alo ba? Alƙali kai ne alƙalin kanka? Ta ina ne dokar wannan? Common law ma bata yadda da wannan ba. Al'amari ya lalace, abubuwa sun kai inda suka kai. Idan an tsani wancan a duniyance shikenan kawai. Idan ana son wancan a duniyance, ba tsana na addini ba, kuma ba so na addini ba, ba so na gaskiya tsakani da Allah ba, ba ƙi na gaskiya tsakani da Allah ba. Ƙiyayya ta duniya da soyayya ta duniya, wannan ta sanya al'amarinmu ya lalace gaba ɗaya. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, mata a gidaje sun zama abun tausayi mafiya yawa, mazajensu sun zama mugaye sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya kiyaye. Wani matarsa tana ko wataƙila ya yarda ta yi aiki, to duk kacokan ɗin ɗawainiya ya bar mata, ita za ta yi jinya.
ita za ta kula da yara, ita za ta idan mace ko miloniya ce ko multimiloniya ce, wajibi ne akan ka ciyar da ita. Shari'ar musulunci wajibi ne ka tubatar da ita. Sai dai tana son ƙari, ta ƙara wasu tufofi kuma saboda kuɗin ta take da shi, wannan wani abu ne daban. In tana son ihsani gare ka, tace ta dau nauyin naman miya, wannan tayi ihsani kuma tana da lada mai dumbin yawa, kullun sai kai ta mata addu'a. Amma haka kawai, mutane da yawa sun bar mata da dawainiya, sun bar mata da shugulgulan ƴaƴansu, sun bar mata da abubuwan gida da yawa ba a tausayi. Wannan ya sanya al'amari rayuwar mu ta zama babu amana. Ka je ka dauko amana a gurin iyayen mata, ka aure ta, an ce ciyarwa da addininta da tubatar da ita da zaunar da ita duka yara ce a wuyanka, ka yadda da wannan a lokacin daurin aure da neman aure. Amma ana zuwa zamantakewa babu kyau. Wasu matan an basu ba abinci da gangan, amma shi zai je ya sha shayi ya ci abinci da yamma. Ƴaƴan mutane abun tausayi, daidai kun mutane suke iya riko na amana cikin ƴaƴan da suka auro. Wani yana da hali, yana da kuɗi, yana da abubuwa daidai gwargwado na rufin asiri, amma gidansa ba san wannan ba, yana cin mutuncinsu, yana cin amanansu. Wani yana nan ashar kawai yake yi wa matarsa da zagi, duk da cewa wasu mutanen sun fi son irin wannan su aurar da ƴaƴan ga irin waɗannan, wasu sun fi sha'awan haka, a zage su, a zagi yarinyan, a mari fuskarta, a kwana lafiya. Ba sa buƙatar masu addini, shi yasa an fi buƙatar abubuwan da duk tarkace ya yi yawa. Tarkace ya yi yawa, rashin gaskiya ta yi yawa, rashin amana ya yi yawa, hasada ta yi yawa. Don haka zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Don haka muke ganin babu aminci a hanyoyinmu, babu aminci a gidaje, babu aminci a cikin gari, babu aminci a ƙauyuka, babu aminci a jeji, babu aminci a gari. Me yasa mu ne muka jawo? Aminci yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai canja wa mutane daga tsoro zuwa ga aminci, amma ya'budunani wala yushrikuna bi shay'a. Sharadi shine abi Allah, abi dokar Allah, a kiyaye tsarin Allah, a yadda da Allah, a daina zalunci, a daina rashin kirki, a daina yaudara, a daina ƙarya. Waɗannan abubuwa sun zama ruwan dare a tsakanin mu a yau. Cin hanci da rashawa da muka fara magana a kansa, wannan kusanta ko ta ina al'umman musulmai ba ka iya bambance waye musulmi waye ba musulmi ba. In aka zo ga ɓangaren abin da ya shafi dukiya ko kuɗi, idan aka zo ga ɓangaren abin duniya, ba ka iya bambance waye musulmi waye ba musulmi ba, waye mutumin kirki waye ba mutumin kirki ba. Duk wanda yake ya rike kololuwa a kowace ma'aikata ya san wannan. Mafiya yawa jama'a wanda za ka amince da su, wanda zai zo yana roƙonka ka ɗauke shi aiki, shine za ka ɗauke shi aiki ya zama mafi cin amana. Wanda kai ka tabbata ta ko ta wane ɓangare tausayinsa shi abun tausayi ne. Amma da za ka ɗauke shi aiki ka ajiye shi sai ka samu a'a ba ruwansa, abun da ka ce masa ya zo ya yi na kula da aikinsa sai ka samu ya watsar. Baya kula da aiki, baya kula da amanar aiki, kuma abun tausayi lokacin da yake nema, wai an ɗauke shi don ya samu ya rinka gudanar da abubuwa, yana ciyar da iyalansa ta hanyar guminsa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka samu mutane ba ruwansu da wannan. Matasa sun fi duk inda kake tsammani wajen tunanin kuɗi da tunanin abun duniya. Yara ƙanana, sannan mata su ma sun fito, an yaudare su, sun yaudaru, an ce musu zaman gida ba nasu bane, saboda haka suka sayi wannan
farfagandan kudi tsada suka yadda suka shiga bayan Allah subhanahu wataala ya ce musu waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula mata an yadda ta fita zuwa ga abun da yake na larura bisa yardan miji tare da tambayar miji duk inda mace za ta fita waje sai da izinin mijinta wasu mata sun ce wannan takurawa ne ana yada musu wai ki zauna sai da izinin miji zaki fita to ki sani duk macen da ta fita ba izinin miji ko kofa ta je ta dawo ba izinin miji in dai ta fita daga inda ya ajiye ta wallahi tana cikin fushin Allah duk wani mai tunani da wani mai tunanin cewa shi mai duba yancin mata ne ƙarya yake yi Allah subhanahu wataala da yadda tsarin musulunci ya tsarawa mata yanci babu wanda ya kai shi Allah subhanahu wataala ya tsara musu yanci ya mutunta su ya daraja su saboda haka mata suke da tsada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an taba dauko mata suna bayan raquma mai kora raquma akwai wani matashi shi da sauri yake yin kora raquma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rifkan bil qawarif mai da hankali da tangaram ya ambaci mata tangaram saboda kansu fadi su fashe saboda tsadan su ka san tangaram in mutu ya dauke shi ai a hankali yake tafiya kare fadi akan dakali saboda mai saboda daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na mata da ya ba su saboda haka babu wani wanda zai ba mata yanci sabanin abin da musulunci ya tana da musu zaman gida darajawa ne gare su amma in suka zo da izinin miji su je neman ilimi su tafi makaranta da izinin miji su tafi aiki malamai sun yi bayani in ka duba Zadul Masir na Ibn al-Jawzi rahimahullah ya shimfida bayanai da yawa karkashin waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula shin yaya mata za su iya fita aiki mata za su iya fita aiki madmunin maganan da abunda malamai suka yi ta dogon bayanai za su iya fita aiki bisa tsarin musulunci idan mace za ta fita bisa tsarin musulunci mijinta ya yadda ya halatta gare ta tare da kame kanta ba tare da wargaza kanta gaban sauran wasu mazaje ba inda za ta zama kammalalliya ya halatta amma kaga mata ta fita aiki ta je ta samu wani mutum a can wayar sun hada adashe da shi shine amininta mai saya mata feji mijinta yana can gabo a gefe wannan akwai matsala wai wani ya saya mata feji shi ya duba da shi ya goye ta a bayan mashin ta suka je suka ga fejin ko suka ga gidan ya shiga ciki da ita ya nuna mata dakuna mijinta kuma yana can to wannan hasha hulla wannan Allah ya kiyaye irin wannan amma za ta fita kammalalliya shi yasa duk wata mace da kaga ko kai waye a gurin aiki matar wani bata gaishe ka kar ka dauka cewa tana da girman kai haka aka ce ta yi ta zauna cikin izza kar kana ko principal ko headmaster wannan matar bata gaida mutane a dama aka ce ta gaida mutane ka je gida a gaishe ka mana sai ka je gida a gaishe ka anan gurin aiki kawai in ta zo da assalamu alaikum ya halatta ta yi sallama shikenan a signing ne a menene eh ya halatta za a yi magana na bukatun aiki iyakacin sa kenan haka kuma mata wasu zaka ga suna ta wane shi kullun kaza kaza baya kula mata wa aina kaje ku kula mata ku dinwa in mutu yana so ya kula mata sai koma gida sai je kula mata a can sai kuma inda neman aure in ya kama tare da dukkan sharuɗan shari'ar musulunci ya ku bayin Allah barna ta yi yawa fasikanci yana nan shashanci yana nan shaye shaye sun yi yawa mukaddarat abubuwa da suke bugar da bayin Allah su kawar musu da hankali ya shaye shayen sa yayi yawa maganganu babu kyau ga ƙarya ga rantsuwa da akan ƙarya ga rashin kirki ga mugunta ga hasada ba ka son kaga dan uwanka ya ci gaba ba ka son kaga dan uwanka ya samu sai dai in kawai dole bayar da ka iya dan uwanka ya samu alheri ka kwana baka da lafiya a rasa gane cutar da ta dame ka saboda hasada ya ku bayan Allah mu ji tsoron Allah mu tsarkake zuciya daga hasada wani yana hasada har ga dan uwansa na jini dama akwai hasadul ashira akwai hasada ta ƴan uwa na jini wanda tafi kowanne matsala kaga wane da wane ba sa shiri dangin juna ne hasada yana zuciyar ɗaya daga cikin su ko duka bangare guda biyu saboda me akwai abu zaka ga an rasa yadda za a yi asasanta hasada ce ta shiga abubuwa matsaloli sun yi mana yawa ga rashin girmama manya ga rashin girmama iyaye ga rashin ihsani wa iyaye
ya ku bayin Allah mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala mu gyara ayyukanmu zahara al-fasad fil barri wal bahr wallahi duk abubuwan da suke faruwa a gefe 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 in fa mu gyara ba wata ran a tsakiye fa zaka ji suwa miyagun abubuwan nan muna addu'an Allah ya kiyaye amma fa wallahi wata rana saboda Allah ba zai fasa ba saboda mu ne muka jawo abunda kake jin su a gefe ana kwana lafiya ana tashi waɗanda suke can ba sa iya kwana da daddare ba sa iya bacci da daddare yadda suka ga dare suka ga rana saboda tashin hankali da harbe harbe da bamabumai da waye waye da sace sace da yanka su da sauransu da ake yi din nan wannan abun da kake ji kana jin labarin sa wata ran fa a gurin ka ne to saboda haka mu tsaya da addu'a mu koma ga Allah mu gyara aiki kar mu zama makaryata kar mu zama mahassada kar mu zama marasa amana ha inci ya zama ruwan dare kaga mutum an bashi jiran wani abu ko a ce shine mai kula da generator a ma'aikatar su sai ka samu wai petrol din yana ware wani dan kadan wai da haka har ya tara ya je ya sayar malam wannan wani irin bala'i ne taburma ma ana iya sacewa kai duk wani abu kai ka ce wato makanta da mummunan zuciya da ta same mu ya wuce duk inda kake tsammani mutun ya cire wancan abun na gwamnati mallan duk wani abu da ka samu a gida in an ajeye ka aka ce gidan gwamnati ne aka ajeye ka ko labule ne karka kula da shi duk abun da ba naka ba karka damu da shi mutane mun zauna sai bata abubuwa muke in aka ce ma abu a makaranta ne sai ka zo ka samu masallaci duk fankoki suna aiki ba ko mutun daya a ciki haka kawai mutum zai zo ya kunna wani ya nade carpet din ta inda ya ga dama wani ya tura shi can saboda kawai an ce na public ne shikenan don haka na jama'a ce na al'umma ce idan mutum ya dau kujera mun sha fadan wannan abu idan mutum ya dau kujera ya hantsilata ko mutum kaga dalibi ya dau kujera ya je karatu a can jeji sai ya batta a gurin kowa yake jira ya dauko masa duk wanda za su biyo baya su yi amfani da wannan kujeran ila kiyami sa'a ran da ta samu matsala sai Allah ya tambaye ka dalilin dauka da kai a can amma mun re ba ma tunanin irin wayannan abubuwa mallam in ka zo wallahi ko kofa ce ta irin wayannan classes din da kuke gani kar kai tsamanin cewa wai a'a ka zo ka buga kofa wani kaga ya bude window da karfi wani wallahi duk sai Allah ya tambaye mu ran da ka tura glass ya fashe dalilin ka wallahi duk inda iska ta shigo take barna akan wannan glassin har nan da za aka gyara shi wallahi sai Allah ya tambaye ka na tashin alkiyama mu rinka irin wannan lissafin akan mu da yawa daga cikin mu bamu da hankali bama tunani bama lissafi akan irin wayannan abubuwa ran da ka zo ka bata wani mushaf na masallaci kai ko katakon da ake dora mushaf ayi karatu in ka ajiye shi ko ka ganshi ka wargazar da shi wallahi sai Allah ya tambaye ka kar ka dauka cewa a VC ko registrar ko DVC sai sun ganka suna cin suna wani aiki yaushe kuma za su zo su ga wannan biyo wanda yake can ya ise ne ya ga abin da ake nan in ka ga buta a can ka dauko ta ko ka dauka sai ka ga mutun ya dau buta ya je yayi alwala a can sai ya tashi ya batta Allah zai tambaye ka akan wannan butar ka ga mutane sun shimfida taburma sun yi karatu a inuwa cike sai su tashi su bashi Allah zai tambaye ku akan wannan ya ku bayin Allah mu gyara abubuwa muna da aiki a gaban mu zahara al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas barna ta yawa ga zubar da jini ga cin mutunci ga cin amana duk abun da za a yi ko shawari karka bayar in za ta mutuncin wani karka ba da shawari karka ce in kuna so ku same shi da magariba yake zama a can in kasancin mutuncin mutun za a yi karka yadda ka fadi wannan a ina ake samun wane karka yadda ka fada ko ta waya ko a gaba ko ido da ido kar ayo ma a turo ma wani abu a ce kai forwarding alhali labarin ƙarya ne kai forwarding Allah zai tambaye ka ranar tashin alƙiyama kai hasibu anfusakum ya jama'a ku rinka yi wa kanku hisabi mana mu rinka yi wa kanmu hisabi duk wanda za a ci amanarsa ko cin mutuncinsa karka sa hannu a ciki karka nuna wa mutum inda zai boye kuɗi karka nuna wa mutum inda zai boye wani kaya karka nuna wa mutum inda zai tsira in ya dau abun da ba nasa ba ka ce kawai ba ruwanka ya ku bayin Allah sai mun zama mutanen ƙwarai fa kafin mu samu jin daɗi wannan tambelen da muke ciki da hayaniya da damuwa da rashin kwanciyar hankali wallahi duka mu muka jawo kanmu Allah ya samu gane إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
amma ba'du fattaqullaha ibadallah wa alamu anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi al-aziz ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون الفساد قتل بني آدم كما فسر ذلك فسر العلماء الفساد من التابعين والصحابة فسروا الفساد بمعنى قتل بني آدم فلنتق الله في دم بني آدم ولنتق الله في أعراض المسلمين وفي أعراض الناس جميعا ولنعلم أننا سنقوم أمام الله وسيحاسبنا عن كل عن كل صغيرة وكبيرة أقول ما تسمعون فاستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله اللهم صل وسلم اللهم شف اسمه شفاء الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله وأذكركم بعد نفسي بقول الله تبارك وتعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون فلنتق الله يا عباد الله الزوج في حقوق زوجي والابن في حقوق أبي الأبناء لآبائهم وأمهاتهم الطلاب لمعلميهم ومدرسيهم ومشايخهم فلنتق الله في ذلك الجار بالجار حقوق الجار عباد الله الرؤساء المسؤولون عباد الله ولاة الأمور فلنتق الله في حقوقهم فلنتق الله في زملائنا في حقوق زملائنا وأصحابنا فلنتق الله في حقوق أبنائنا وبناتنا ولنعلم عباد الله نتق الله في حقوق رب العالمين بيننا وبينه أن نوحده بالعبادة وحقوق رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهم الأشياء التي نحتاج إلى معرفتها حقوق النبي صلى الله عليه وسلم عباد الله إننا بحاجة ماسة إلى أن نراجع أنفسنا وخاصة في هذه الأيام المباركة عندما كثرت الفتن وسفك الدماء كثرت الفتن وسفك الدماء في جميع الأنحاء وخاصة في بلادنا وفي شمال نيجيريا انظروا إلى سفك الدماء الاختطاف في طرقنا وسبلنا في بلادنا وفي بيوتنا فلنتق الله ولنعلم أننا بحاجة ماسة إلى كثرة التوبة والإنابة ثم نصلح أنفسنا ونصلح أنفسنا لماذا؟ لأن الإصلاح هو ضد الفساد فلنتق الله يا عباد الله في جميع أحوالنا وأحياننا واعلموا عباد الله أن الله أمركم بأفضل الأعمال وهو الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين فقال جل من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في حياتنا يا ذا الجلال والإكرام لكن شيء دكان تهنئة ma'ana congratulations ko wasu abubuwa da za a yi wa waɗanda ba musulmai ba a irin waɗannan kwanaki bai halatta ba musulunci ta hanyar aika sako ko faɗa da baki in sun ce sun yi abubuwa na bukukuwan su wataƙila ko kace sannunku ko wani abu makamancin haka amma taya ku murna ko wani abu wannan bai halatta ba
ashara'ance. Duk wani yanka da aka yanka domin waɗannan bukukuwa bai halatta ba ashara'ance. Saboda haka mu san wannan. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.